Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Malam Ilyasu Abubakar, wanda aka fi sani da Ilyasu Master, rasuwa ranar Juma'a da misalin karfe 9:30 na dare, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 5 2018. Mamacin yana da shekara 80 a duniya, yana zaune ne a unguwar Rijiyar Lemo, layin 'Yan Mata SPS. An yi jana'izarsa a gidansa da ke Rijiyar Lemo, layin 'Yan Mata SPS. Mamacin ya mutu ya bar 'ya'ya 36 maza da mata, sannan kuma yana da jikoki maza da mata guda 35. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya bada haƙurin, Allah ya sa mutuwa hutu ce. Na gode.